Assalamu alaikum jama'a. A yau dai mun kawo muku wani takaitaccen labari. Wannan raɗe-raɗin da ake ta yi akan wannan canja kuɗin nan da za a yi. Ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Top 9 TV, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa a koda yaushe domin samun sababbin shirye-shiryen mu a cikin tashar mu mai. Yawwa jama'a, to dai kamar yadda kuke gani, ga 500, ga 1000, ga 2000, ga kuma 5000. Yanzu ya kuke gani wannan canjin kuɗin ya kamata ko bai kamata ba? Da dai wasu suna ta ƙorafin cewa bai kamata ba, amma wasu suna ganin ya kamata. Da dai komai yana tafiya da lokaci ne, amma a yanzu ya kamata a canza kuɗin nan saboda gaskiya kuɗin ƙasar nan tamu dama ya riga ya tsufa, kuma yadda ake ta cewa wai wasu ne suke ɗan ɓoye kuɗin nan da kuma irin 'yan masu halin nan da bai kamata ba duk sun je sun tara kuɗi, amma dai gashi dai an canza shi ko ba a canza ba dai lokaci muke jira, nan da bai fi kwana 20 ba ko kuma 10 wani abu ko ma dai menene kwana 47 aka ce. Yanzu ina tunanin a kwanan mun ci sauran wajen sati 2 ma mun ci. Yanzu dai kamar yadda kuke gani gashi nan naira 100 ce, ga ta nan sabuwa fil yadda kika san a ƙasar waje, kuma abin nan dai ya ba da ma'ana. Nan kuma ga wata 5000 da dai wannan tsohuwa ce amma yanzu an yi sabuwa. Wasu suna ta challenging akan cewa bai kamata, wasu suna cewa ya kamata, wasu suna cewa wai idan mutum ya zai ba da 2000 in aka ba shi canjin 1500 za a ga 500, kuma a halin an ce yanzu babu 500, amma suna ta amfani da cewa tun da ya akwai To kun ji dai takaitaccen labarin. To amma a yanzu har yanzu ba a gama cewa ɗoru ma a cikin wannan maganar da ake ta faɗa ba. Shi wannan mutumin da yake ta bayani akan wannan kuɗaɗe to bai gama bayani ya ce kuɗin da za a yi ko kuma menene muhimmancin sa. Idan dai kun biyo shi a hankali a cikin ta gidan TV za ku ji menene malamai nan suna ta complain, suna ta challenging akan canja kuɗi za a yi, menene manufar hakan. To wa'insu a masana labarai shi mai girma shugaban ƙasa ya faɗi dalilansa ko bai faɗa ba, to duk dai yanzu za ku ji daga bayanin wanda yake muku bayani akan wannan da za a canja, irin darajar da za a samu dangantane da ƙasa nan, kuma kaya za su yi sauƙi ne ko kuma kaya za su yi tsada, ko kuma wajen canjin ya za a yi wajen canjin mutane wanda za su canja a cikin banki karɓar su za a inda ko kuma direct za a shigo da su kuɗaɗen. To idan dai za ku bibiye shi a cikin wannan tasha ta mai albarka, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, to za ku ci gaba da bibiyan mu, za mu gaya muku duk dalilan da kuke buƙata tattare da mu. To jama'a, kamar dai da kuke ta sauraro muna ta magana akan kuɗi ana ta za a canza, malamai suna wani ya ce yayi, wani ya ce bai ba, mutane suna challenging wannan ya ce yayi, wannan ya ce bai ba. To dai mai girma shugaban ƙasa shi kaɗai ya san manufar abin da yake cikin wannan canja kuɗi, inda daman kuɗin nan kuma ga su dai a jiki ma wasu 2019 aka rubuta, da alama kuɗin nan sun daɗe da canzuwa, kawai rantsar da su ne baya ba. To amma sakamakon wannan lokaci yayi da ya kamata kuɗi su bayyana, kuma bisani ga al'amuran zaɓe sun to, shugaban ƙasa yana so ya cimma wasu ƙudurce-ƙudurcensa kafin komai lokaci ya ƙare, shi yasa yake so ya bi komai akan tsari. Yanzu dai kuɗi ya kammala, kawai su ake jira su fito. Don haka muna ba mutum shawara, in ma yana da kuɗi a ajiye, in ma yana da kuɗi a ɗaki ko a cikin koba ko wani abu, ko ma dai menene, ka je ka ɗauko su ka mayar da su banki, inda dai duk su banki in ka je cirar kuɗi wanda suke tafiya a gari da su za su yi amfani. In ma sabon ne in ma tsoho ne shi za a baka, ba dama a baka tsoho. Ya kamata muna ba mutane shawara saboda maganar shugaban ƙasa ce.